Littafin This World, kashi na 2, na marubuciya Umma Hairan. Mafari: Alhaji Adamu Hashim, haifaffen garin Jalingo ne da ke Taraba State, ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Ya yi aure-aure a farkon rayuwarsa, amma matan ba sa dogon zango, tarihinsu yake gushewa ta hanyar mutuwa. Wannan dalilin ya sa mutane a garin Jalingo suka daina ba shi aure, domin a cewarsu sun ce shanye jininsu yake yi yana yin kuɗi. Da rayuwa ta yi tsanani ne sai ya yanke shawarar haɗa nasa ya bar garin Jalingo ya koma Kano. Kasancewarta shakundum ya sa ya ɓace ɓat a cikinta, ko labarinsa ba a ji. Shekaru masu tsayi yana rayuwarsa a Kano. Cikin shekarun shi ma ya auri mata sun kai 5, su ma duk sun shuɗe. Babban abin da ya sa mutane suke tunanin ɗan ƙungiyar asiri ne saboda duk matarsa a kan gaɓar haihuwa suke mutuwa, kuma babu wacce ta taɓa haihuwa kafin ta rasu, sai dai suna tsaka da naƙuda. Ganin mutane sun fara sanya masa ido ya sa shi tattara auren gaba ɗaya, ya aje lamarin aure a gefe. A haka ya ɗau lokaci kafin ƙaddara ta haɗa shi da Juwaira, wata Bafulatanar Adamawa. Bazawara ce, mijinta ya rasu. Allah ya kai Alhaji Adamu rigarsu. Ya ganta ya nemi aurenta, mahaifinta ya ba shi. Ranar sai da aka ɗaura wannan auren Juwaira ba ta so haka ba. Mahaifinta ya riƙa tausarta tare da nuna mata ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai same ta face abin da Ubangiji ya shirya wa rayuwarta. Da wannan kalaman suka ɗauko hanyar Kano, amarya da angonta. Watan Juwaira 3, Allah ya ba ta rabo. Abubuwa suka rinƙa faruwa sarai, sosai ta sha wahala. A ƙarshe ta haifo yaronta namiji, shi ma ya zo ya mutu. Ita ce mace ta farko da ta fara haihuwa a gidan Alhaji Adamu. Bayan lokaci kaɗan ta kuma samun ciki, shi ma namiji ta haifa ya koma, nan ma ta sha wahala. Lokacin da ta yi ta 3 sai ta haifi Anty Rumaisa, ita ce ta zauna. Bayan shekara 5 ta haifi Anty Hadiya, sannan Nadiya, sai haihuwar ta tsaya cak. Haka komai ya wuce, yaran suka ci gaba da rayuwa da kulawar mahaifinsu. Sun taso cikin so da ƙaunar juna, suna rayuwa a tare, komansu a tare. Lokacin da suka ɗaga ne mahaifinsu ya ba wa Ruma damar kawo miji. Ta samu ɗan wani babban malami a nan cikin Kano. Aka yi bikin na girma, aka kai ta gidanta. Suna zaune da mijinta Uncle Yasir, lafiya lau. Wata 7 da auren Anty Ruma, Hadiya da Nadiya suka yi kandi. A daidai lokacin ne kuma wani babban yaron Alhaji Adamu ya zo daga Adamawa, kyakkyawan saurayi matashi son kowa. Tun da ya zo ba shi da walwala, sai dai ya koma can bayan flowers ɗin gidan ya zauna ya yi tagumi. Lokaci zuwa lokaci ka ga yana sharar hawaye. Sosai jikinsu ya haɗu da Hadiya. Ita kuma Nadiya ko kallo ba ya isarta, saboda shi ba mutum ne mai magana ba, ita ma kuma tana jin kanta. Tsayin lokaci yana zaune a gidan Alhaji Adamu, sama da shekara guda. A daidai lokacin ne kuma Alhaji Adamu ya ɗauki niyyar aurawa Hadiya Maruf, inda Maman Juwaira ta yi tsalle ta dire ta ce babu wannan zance. Sosai rayuka suka ɓaci, amma Alhaji Adamu ya yi kunnen uwar shegu ya zartar da hukuncinsa daidai da ra'ayinsa. Abu fa ya ƙi daɗi, kowa yana jin iko a kan abin da yake ganin ya isa da shi. Sai a lokacin ne Hadiya da Nadiya suka san dalilin da ya sa Mama ta dage a kan ba za ta yarda da haɗin auren ba. Ko da suka ji labarin, hankalinsu ya yi matuƙar tashi, domin Mama da kanta take faɗa musu ba ta san dalili ba, amma kamar mahaifinsu Alhaji Adamu shi ma Ma'aruf, abin da yake faruwa da shi kenan. Matansa 3 dukansu sun mutu. Wannan dalili ne ya sa surutun mutane ya baro shi daga Adamawa ya taho gidan ubangidansa. To a nan, sati 2 Abba ya sa bikin kamar bikin bazawara. Haka aka yi shi, aka kai amarya gidanta da ke Ɗorayi. Duk da kasancewar mahaifinsu attajiri ne na gaske, amma da suka shiga gidan Ma'aruf sai da suka raina kansu. Tun da aka yi auren, Nadiya ta lura da cewar 'yar uwar tata tana cikin damuwa, amma idan Nadiya ta tambayi Hadiya damuwarta, sai ta ce mata babu wata damuwa, kawai sauyin yanayin rayuwa ne ya kawo hakan. Dole haka take ƙyale ta, abu kamar wasa. Sai ga rama ta fara bayyana a jikinta. Sosai abin yake damun Nadiya, sai dai kash!
ta kasa samun wani ƙarin haske daga ƴar uwar tata. Haka lokaci ya rinƙa turawa har suka cinye shekara guda. A lokacin Nadiya ta tafi makarantar gaba da sakandare. Harkar karatu ta ɗauke mata hankali sosai, duk da cewa ƙasan zuciyarta tana tuna mata da alamomin damuwar da take gani a kwance a saman fuskar ƴar uwar tata. Ranar da ta kasa goguwa cikin ranakun rayuwarta ita ne ranar da tana makaranta Hadiya ta kira ta cikin damuwa tana cewa, "Don Allah ko me kike yi ki bari ki zo gidana, ina son ganin ki." Lecture za ta shiga, amma jin yanayin ƴar uwarta ya sa ta katse komai ta fice ta nufi unguwar tasu. Parking ta yi a harabar gidan ta fito ta shiga. A falo ta samu Hadiya kwance cikin wani ƙaton bargo, sai rawar sanyi take yi. Ta dafa ƙirji ta ce, "Subhanallah, Yaya Hadiya me yake damun ki?" Jin muryar ƙanwar tata ya sa ta yunƙurawa ta miƙe zaune ta zuba mata ido, kawai sai hawaye. Fargaba ce ta cika zuciyar Nadiya, ta zauna tana riƙo hannun Hadiya ta ce, "Tun da aka yi aurenki na fahimci kina da damuwa, amma kin ƙi faɗa min, to ko meye dalili?" Cikin alamu na jin jiki ta ja fasali ta sake riƙo hannun ƙanwar tata ta ce, "Na san ana yin aure ne saboda ƙauna da kuma kaucewa zuciya faɗawa ruɗani, amma ni ba a gina aurena a kan wannan tubalin ba Nadiya. Don Allah ki faɗa min me ya sa Ma'aruf ya aure ni?" Ɗagowa Nadiya ta yi cikin yanayi na rashin fahimta ta ce, "A'a, ban gane ba, me kike nufi Yaya Hadiya? Na ga akwai so da ƙauna tsakaninki da Yaya Ma'aruf, kuma dai na ga ke ce kike cewa ba ku da wata matsala." Komawa Hadiya ta yi ta kwanta ta ce, "Tun da na zo gidan nan, abubuwa suke ta zuwan min a baibai. Nadiya ina ta jurewa har na kai zuciyata ta kasa ɗaukar wasu abubuwan saboda girmansu da nauyinsu, me hakan yake nufi?" Shiru ta ratsa na minti kafin Nadiya ta ɗago ta ce, "Kina tambaya ta abin da ban sani ba. Don Allah ki faɗa min me kike ƙoƙarin ɓoyewa a ranki?" Sake yunƙurawa Hadiya ta yi, ta miƙe ta zaune ta zuba wa Nadiya idanu ta ce, "Watanni 8 da aurena da Ma'aruf, sau ɗaya muka taɓa kwana ɗaki ɗaya da shi. A ranar ban yi bacci ba, saboda kwana na ina fama da ciwon ciki, shi ma bai rintsa ba. Abu ɗaya da zan iya tunawa shi ne, yana yawan fita ya zagaya bayan gidan nan can wajen wancan ɓangaren da babu kowa, kuma ba ya jimawa sai ya dawo ya zuba min ido, sai na ga ya ƙara fita. Bai daina wannan zaryar ba, sai da aka kira asuba ya tafi ɗakinsa. Nadiya, ina tafiya ɗakinsa sai na ji kamar an cire min ciwon. Tun daga ranar ban ƙara ba, sai cikin satin nan da ya fara kira na ɗakinsa. A kwanakin nan ne na san kaina matsayin mace. Tun da hakan ta faru na rasa lafiya, ba rashin lafiyar ne ya ɗaga min hankali ba, a'a, idan ya neme ni kafin ya yi wanka zai tashi ya fita ya tafi wancan ɓangaren da babu kowa, ba zai fito ba sai an kira asuba. Wannan abu shi ne ya fi komai ɗaga min hankali. Ina son sanin me ya hana shi nema na a watannin da suka gabata, sannan me yake yi a wancan ɓangaren Maiduguri?" Tun da Hadiya ta fara maganar, ƙirjin Nadiya yake bugawa, ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, sannan ta ɗago suka haɗa ido da Hadiya ta ci gaba da cewa, "Na yi yunƙurin bin sa domin na cire wa kaina kokwanto. Abu ɗaya ne yake maimaituwa idan na leƙa zan ga ɓangaren da haske sosai kamar rana, Nadiya, amma idan na fita daga wannan ɓangaren na nufi wancan da kike gani, da na je tsakiya tsakanin wannan sashen da wancan, sai hasken ya ɗauke ya koma ja kamar yanayin tashin gobara. Idan na tsaya a nan zan tsaya a haka, idan kuwa na ƙara motsawa zai koma baƙi. Zan daina ganin komai sai baƙin duhu. A cikin baƙin duhun zan ke jin wani kuka kamar na mujiya. Tsoro da ɗimuwa yake sa ni juyawa na koma nawa part ɗin. Ina komawa zan ga gidan ya washe ya yi haske. Na yi haka sau 5. Ranar da zan yi na 3 muna kwance ya tashi zumbur ya fice. Na bi sa ina kiransa, "Ya Ma'aruf, ya Ma'aruf," amma bai ko waigo ba. Dole na yi turus a falo, dalilin yana fita ya kulle ƙofar. Komawa na yi na tsaya jikin windo. Tsoro ya cika ni amma na kasa matsawa. Ina nan tsaye na rinƙa jin wani irin sauti na tasowa a ɓangaren can. Na sake ware idona kawai sai na ga wata shirgegiyar shaho ya sauka a saman part ɗin.
ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli kudu, ya kalli arewa, yayi fuffuka, ya diro ƙasa, ya raba jikin garin pat ɗin. Take naga garin ya tsage ya shige ciki. Ni dai ban san sanda wani fitsari ya ƙwace min ba. Gashi na kasa matsawa jikin windo ɗin. Ina nan tsaye naga wasu mutane suna shawagi a sama da jajayen kaya a jikinsu. Katanga na darewa suna shigewa ciki. Nadiya na shiga tashin hankali da bazan iya fasalta irinsa ba. Ina nan dai tsaye duk da ba komai nake ganewa ba. Naga wata mata sanye da baƙaƙen kaya ta bayyana da wani jariri a hannunta, ko sutura babu a jikinsa. Gani nayi wani gabjejen mutum ya fito ta ƙofar pat ɗin, ya sa hannunsa cikin aljihun rigarsa, ya zaro wani ƙaramin wuƙa. Matar nan ta ɗaga jaririn sama, ya sanya hannu ya kama gaban jaririn ya yanke, jini yana tarsuwa. Wani mutum da ke fitowa ya sa wani jan ƙyalle yana tare jinin yana zuba a kan yadin. Da kaurinsa bai fi na tishu ba, amma abin kaɗa zuciya da tashin hankali, jinin baya zuba a ƙasa. Nadiya a jere reras naga sun fara fitowa. Mutum na farko fuskarsa a lulluɓe take cikin wata hula da babu komai nashi a waje. Bakinsa mai biya masa wani ƙidari. Mutum na farko fuskarsa a lulluɓe take cikin wata hula da babu komai nashi a waje sai bakinsa. Mai biye masa wani ƙidari ne gajere. Na ukun mijina ne Maruf. Sai wasu mutum bakwai jimilla. Mutum 13 da'ira suka yi wa gurin. Wannan mutumin mai rufaffiyar fuska ya sa hannu ya lakaci jinin, ya fito da harshensa ya lasa, ya sake lakata ya sa a jikin wani hatimi da yake maƙale a wuyansa mai hoton shaho. Ya kauce wannan ƙidarin shima ya zo yayi kamar yanda yayi lokacin da aka zo kan Maruf ne. Zuciyata ta karye.